أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الحديث هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد إخوان المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقول الله سبحانه وتعالى Allah ko da kin sarki ya kawo wannan yammaci na Juma'a bakwai da wata Rabi'u tsani hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1435 wanda ya dace da bakwai da watan biyu shekara ta 2014. Wannan rana ce mai tarihi albarka a gare mu, rana ce da za mu bayyana alhininmu da kuma nuna damuwarmu da takaicinmu game da abin da ya faru da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan ƙasa, jagoran sunna babban malamin hadisi tsayayye wajen kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, tsayayye wajen gina al'umma, tsayayye wajen gina duk abin da ya shafi nau'i na addini, wanda inda za a baka tarihin rayuwarsa yanki da yanda yake gudanar da da'awarsa da za ka sha mamaki kwarai da gaske. Bawan Allah ne ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga kira ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ƙoƙarin tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya domin gina wannan al'umma. Wannan bawan Allah ba wani bane shi ne Sheikh Muhammad al-Awwal wanda ake masa laƙabi da Al-Albani. Zan gabatar da wannan muhawara domin fito da hakikanin mahimmancin malamai a cikin al'umma, cewa duk lokacin da al'umma ta rasa malami ta yi asara, kuma ya kamata al'umma su taya junansu jimami da takaici a kan rasa malami, musamman ta ɓangaren abin da malami yake da shi na ilimi. Lokacin da malami ya koma ga Allah, to duk abin da yake da shi na ilimi ya tsaya shi kenan, ba lallai bane wannan abin da yake da shi kuriya da tsawon shi yasa abin damuwa ne abin tashin hankali. Shi yasa yana da kyau a ci gaba da faɗakar da al'umma a kan mahimmancin samar da malamai a cikin al'umma. Mene ne mahimmancin malamai a cikin al'umma? Yaya Allah maɗaukakin sarki yake kallon malamai? Yaya Allah maɗaukakin sarki yake ya ɗauki malamai? Yaya malamai suke a cikin Alƙur'ani? Yaya malamai suke a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Yaya mazhabansu suke cikin malamai? Munasabar wannan shi ne, sau da yawa yanzu ba a damu da malamai a cikin al'umma ba. Malamai sun waye da su ne abin wulaƙantarwa, su ne abin sunnatunci, su ne abin aibantawa, su ne abin kashewa. To haka al'umma ya kamata su zauna su zuna ido ana kashe muku malamai ba tare da wani tunani wanda zai kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwan ba, duk da cewa za mu ji nan gaba akwai waɗanda da yawa ta hanyar addinin Allah su ba duniya, amma wannan ba su sa addinin Allah ya tsaya ba. Wannan tsaya ya kamata mu fito da hakikanin mahimmancin malamai a cikin al'umma. Sani cewa malamai haske ne, malamai fitila ce, malamai su ne suke shirya da al'umma. Duk lokacin da aka rasa malamai a cikin al'umma, al'umma ta fada cikin roƙo, al'umma ta fada cikin hayaniya, al'umma ta fada cikin duhu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta malamai da wasu abubuwa guda huɗu a cikin Alƙur'ani, wanda waɗannan sifofi su ne za su zama mana matashiya ko mahudi a cikin wannan muhawara. Abu na farko, Allah maɗaukakin sarki ya sumanta malamai da alkashira. Abu na biyu, Allah maɗaukakin sarki ya sumanta malamai da arifi'a. Abu na uku, Allah maɗaukakin sarki ya sumanta malamai da arruzuhu ilaihim. Abu na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sumanta malamai da warasatul anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama. Kadai dai waɗanda za ka same su suna da haƙiƙanin jin tsoron Allah, ko kuma suna da cikakken jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sun san Allah kuma suna jin tsoron Allah su ne ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da adafu hatri ita ce inna kaɗai dai yakhsha Allah, waɗanda suke haƙiƙanin jin tsoron Allah, jin tsoron da yake tattare da kwarjini su ne al'ulama, su ne malamai. Kaga wannan ya nuna cewa lallai malamai suna da matuƙar mahimmanci. Allah maɗaukakin sarki yakan ajiye malamai a wani mizani na sama. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta malamai da arifi'a a cikin suratul mujadala. Allah maɗaukakin sarki yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum
Allah madaukakin sarki yana daga waɗanda suka yi imani da gaske waɗanda suka yi ilmi da waɗanda aka ba wa ilmi darajat waɗanda suka al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin sa yake cewa wannan ayar abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat yace aikin sawabi fil akhirah Allah madaukakin sarki yana daga darajar malamai yayin da Allah zai ba su cikakkiyar lada a gidan lahira malamin yace wa fil karamati fid dunya Allah yana daga malamai yayin da zai ba su girma da daraja na musamman a gidan dunya yace fa yaqul mu'min ala man laysa mu'min Allah madaukakin sarki yana daga mu'mini akan wanda ba mu'mini ba wa yaqul alim ala man laysa bi'alim Allah yana daga wanda yake malami akan wanda yake ba malami wannan ayar tana da mafarkin da su alallai malaman suna da wani matsayi na musamman a duniya a wajen Allah haka malaman suna da wani matsayi na musamman a wajen Allah kuma ta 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 shi ta Abdullahi dan Mas'ud Allah ka ya jaba shi ke cewa in kana so ka ga aya daga cikin ayoyin da Allah madaukakin sarki ya yi malamai to karanta wannan ayar yafa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat abu na uku Allah madaukakin sarki ya sifanta malamai da cewa su gungune in ana so a samu waraka in ana so a samu zaman lafiya in ana so a samu jin daɗi in ana so a fahimci addini dole sai ana dawowa gare su dole sai ana komawa gare su shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu atiullah wa atiur rasul wa qul amanu ya ku masu imani ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ga kuma qulin amanu Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Sa'id ibn Zubair suka ce abin da ake nufi da qulin amanu anan shine a wurin ba kuma ba abin kenan duk abin da ya safo malamai da suna fili malamai su ne hasken al'umma malamai su ne fitila wannan al'umma haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau radduhu ila rasuli wa ila kulli amrin minhu la'alimahu alladhina yastanbituna wa minhu to duk abin da ya safo ya rike shi a kan fahimta inda za a dawo da shi zuwa ga manzon Allah ko kuma a dawo da abin zuwa ga kullun amr su ne malamai masala la'alimahu alladhina yastanbituna wa minhu da waɗanda suke da iko su yi bincike su gano haƙiƙanin matsala da sun gano wannan matsala kuma sun yi wa al'umma da ita ma'ana sun fahimci wannan matsala kuma sun ba al'umma a kai wannan ayar tana nuna mana lallai to abin da ya yi mutum malamai ake kuma ba su duk lokacin da aka rasa al'umma ta rasa malamai kamar za ka iya cewa al'umma ta rasa addini idan abu ya mutum a kan addini aka kasa fahimta mai ake nufi ga wa za a koma ya yi bayani a kan wannan abun ba domin babu malamai a cikin amma in har akwai malamai a cikin al'umma Allah madaukakin sarki yana mana ishara da cewa waɗanda ake komowa gare su a fahimci haƙiƙanin addini a gane matsalar da ake tattaunawa a kanta su ne malamai shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi Abu Darda wanda Imam Abu Dawud da Imam Muslim suka tabbata hadisi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa man salaka tariqa ma'ana duk wanda yake wata hanya yabtaghi bihi shi ilmi yana neman ilimi ta wannan hanya abin da ake nufi da ilimi shine ilimin addinin musulunci dan malaman suke cewa abin da ake nufi da ilimi shine idraku shay'i ala haqiqati idrakan jazima shine ka gano yanda abu yake akan haqiqanin sa a gano waye ke ko kuma abin wannan ilimin kenan a al'umma amma ilimi a shari'a ilimin shari'a shine sanin abin da Allah yake da sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bisa fahimtar magabata na kwarai kuma haƙiƙanin sani yankanke wanda babu kuma kuwa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yi wanda yake wata hanya ya bi ta bi ni ilman yana neman ilimi ta wannan hanyar da yake sahaba Allah lahu tariqa ila janna Allah zai saka yi masa hanya har zuwa gidan Allah manzon Allah to inda malaika lalle malaiku la taqaw adrihatika tana shin kuka da kuka gidan wadansu malaman suka ce abinda ake nufi malaiku suna sun faɗa da fuka-fukansu cewa lokacin da ɗalibin ilimi ya buɗe ta makaranta to malaiku ne za su rubuta maka baya suna nema suna nema maka gafara a wajen Allah suna maka afuwa haka idan ya je makaranta ya ɗauki karatu lokacin da zai dawo gida malaiku ne suke rubuta maka baya suna nema maka gafara a wajen Allah suna maka afuwa shi ne ma'anar malaiku suna sun faɗa da fuka-fukansu da jinjin kaga shi al-Bani rahimahullahu ta'ala ya fito ya tafi karatun kadi karatu da Bukhari yana tattare da malaiku a bayan sa ya dawo yana tattare da kaga wannan shine falala da malamin ke samu kenan wanda Allah madaukakin sarki yake yi a tsakanin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa rizan bima ya da yasa malaiku suke hada saboda malaiku sun yarda da abin da wannan mutumin yake abinda
abin yake yi Allah ya yarda da abin abin da yake yi manzon Allah ya yarda da abin kuma Muhammad al-Husayn ya yarda wannan abin shi yasa kike bin dalibin ilimi sau da sau idan shi makaranta sannan idan an taku da kuma sun da kuma da wasu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce cewa wa innal alima lalle malami la yaqtaru lahu man fi samawati wal ardi wa man fi al-ardi cewa duk wata halitta da kike a cikin sammai da duk wata halitta da kike a cikin kasai la yaqtaru lahu suna nema wa malami gafara halittun sammai gaba daya kullun abin da kike yi suna nema wa malami gafara a wajen Allah halittun da kike a kasa gaba daya kullun abin da kike yi suna nema wa malami gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala manzon Allah sai ya buga mana wani misali na daukar hankali manzon Allah sai hatta shaitanu fil bahr har kifin da yake a cikin ruwa shi ma yana nema wa malami gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala dan ta wani ya dauka idan aka ce kasa ana da zubar da ruwa halittun da suke a cikin ruwa kuma suna nema malami gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai manzon Allah ya ce wa kullu al-aali falalar malami a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ala al-aali akan mutum mai yawan ibada wanda ba malami ba ka kafare kamari ala sa'il kawai manzon Allah ya ce kamar falalar hasken farin wata ne aka rabu sabar kula ba za ka taba hasken ba za ka taba iya hada hasken farin wata da hasken kawai lalle hasken farin wata ya fi hasken turare hakki to haka malami yake da wanda yake ba malami ba ko da mai ibada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal ulama wa hukul anbiya lalle malamai mana da annabawa ya akai malamai su suka zama magada annabawa sannan ne annabawa suka bar wa malamai sannan menene malamai suka zaba gada da wajen annabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a kan hadisi manzo Allah ya ce wa innal anbiya lam yuwarratu dinaran wala dirham annabawa ba su gadar da dinari ko dirham ba ba su gadar da wani nau'i na dukiya ko na kuɗi ba wa inna ma warathu al-ilm sun gadar da ilimi ilimin suka bari kuma shine abin da malamai suka gada to anan abin da malamai suke cewa malamai sun gada abubuwa guda biyu daga annabawa malamai sun gada abubuwa shirki malamai sun gada abubuwa ma'anawi menene abubuwa ma'anawi wanda malamai suka gada a wajen annabawa shine ilimi ilimi wani abu ne ma'anawi babu wani annabi face sai Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga al'umma kuma Allah yana bashi sako wanda zai yi sabo da wannan al'umma ta wannan sakon da Allah madaukakin sarki yake ba wa annabi dan zai koma ga Allah yana barin malaman al'umman nan su zuwa nan sako ne kan shi ga al'umma kaga abinda annabawa suka bari shine ilimi kuma malamai sun da suke gadar wannan ilimin da wannan annabawa wannan shine abu ma'anawi kenan abin shi wanda malamai suka gada da wannan annabawa shine shiga tashin hankali shine shiga masifa shine shiga bala'i shine kisa duk wannan malamai sun gaji shi daga wannan annabawa Allah madaukakin sarki yake cewa wa ta'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu nabiyyun yawa daga cikin annabawa an kashe kaga a ce wannan wani gado ne daga wajen annabawa mal yawa daga cikin malamai an kashe yawa daga cikin sahabbai an kashe sannan da yawa daga cikin annabawa an daddana musu bala'i an daddana musu masifa an daddana musu tashin hankali haka da yawa daga cikin malamai an daddana musu masifa da bala'i ta hankali kamar yadda hadisi ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ashaddu al-bala' al-anbiya wadanda suka fi shiga bala'i wadanda suka fi shiga cikin tsanani da tashin hankali ne annabawa thumma al-amsal fal-amsal sai wadanda suke kokarin kwatanta irin na annabawa wadanda suke kokarin kwatanta irin na annabawa wannan ya muna maka kira sai duk malamin da kaga ya shiga tashin hankali da bala'i da kisa da zagi da cin mutunci to yana bin tsari ne irin da Allah Allahu akbar tsari irin na annabawa sai ka hadin irin wannan dole ne sai Allah ya jarabe ka sai ka hadin tashin hankali da damuwa da bala'i da kisa kamar yadda aka wa annabawa wannan sunna ce ta annabawa kuma haka sunna ce ta malamin wani jira daga cikin abin da malamai suka gada daga wajen annabawa magan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadahu duk wanda ya riko da ilimi ya tsaya akan ilimi ya tafi akan ilimi akhadahu bi hamdin wa wannan ya riko da wani rabo cikakken rabo da zai samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala wani yana daga cikin irin sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sifanta malamai da ita dan ya nuna mana lalle malamai suna da girma suna da matsayi suna da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin abin da yake fito da darajar malamai a wajen Allah madaukakin sarki shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi shaida ko kuma Allah ya ba da shaida akan shaida Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti
إله إلا هو الحي القيوم. هو ابن القيم رحمه الله تعالى. هذا الكتاب يرشاه دار الفعالة. وأنه بيان فللما لم يتدامى أسمى مرتبة. يرينا بيان أسمى مرنا الآية. سيكتو أن هذه الآية. يتو أن الآية أقوي فوسكوتي مدابوما أتكي. وأن ذكي نوني أكم مطيب إلمي دما لمي. دفلل الإلمي دفوما أتكي. ماذا أم بتعمل تمر بيار دفع. يتو أبنى فوسكوتي دي. استشهاده من بين سائر الخلائق. الله ما توقع تنسر كياني مشي دما لمي. daga ragowar sauran halittu gaba daya dan Allah ya ce shahida Allah Allah ma dauka tun sama da shaida wal malaiku wace annahu la ilaha illa huwa Allah ya ce da babu abin bautawa kusa gaskiya da tantance shi wal malaiku haka nan malaiku sun shaida babu abin bautawa kusa gaskiya da tantance sai Allah yace wa qulul ilm haka nan babu ta'ilin malamai imana malamai kuma su shaida Allah ya yadda malamai sun shaida wannan taskiya ce da wannan Allah subhanahu wataala da yake wa'ayi sun mutu wannan shine abu na farko ke abu na biyu dhamma shahadatuhum ila shahadatihi Allah madaukakin sarki ya hada shaida wasa da shaida wal malaka Allah ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa sai wal malaikatu wa ulul ilm kaga a wannan ayar da shaida wa Allah da shaida wal malaiku da ta malamin duk da yake akan bi akan annahu la ilaha illa huwa akan cewa babu abin bautawa ba gaskiya da tantance sai Allah subhanahu wa ta'ala dhamma shahadatuhum ila shahadati malaikatihi sannan Allah ya hada shaida wal malamai da shaida wal malaiku a guri daya abu na hudu annahu ja'alahu wal anbiya fi sarfin wahid Allah madaukakin sarki ya sanya malamai da annabawa a cikin wannan ayar a sauri daya shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wal shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wal qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azim hatta fi asma sauda sannan abu na biyar kaunuhu istashhaduhum ma adahu cewa Allah madaukakin sarki ya yadda da shaida wal malamai a wannan ayar ma'ana annahu ajjalahu cewa Allah madaukakin sarki ya mai da malamai su zama adalai domin babu yanda za a yi Allah ya yadda da shaida su da ba dan su zama adalai ba idan Allah ya shaida malamai adalai ne shi yasa Allah madaukakin sarki ya yadda wannan shaida wannan tun kafin a halittu waɗansu malaman Allah ya yadda da adalci tun kafin su zo duniya Allah ya tabbatar da su adalai ne shi yasa malamai adalai ne da shaida wa Allah subhanahu wa ta'ala kaga wannan muna daga cikin yanda Allah madaukakin sarki yake nuna mana fadalar malamai da girman malamai da matsayin malamai a cikin al'umma malamai Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a wurare da dama a cikin Al-Qur'ani saboda yanayin lokacin zan ambata mana kadan daga a cikin surah Ali Imran Allah ya yi magana a kan malamai sai da Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul qa'iman bil qisti a cikin surah Al-Mujadala Allah ya bayani akan malamai ya fa illahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat a cikin surah Ra'd Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan malamai awalan yaru anna na'ati al-mardha nankutuha min aqdin afrafiha wannan abu da kan afa Allah ya yi ta da shi yana bayani akan wannan aya cewa Allah madaukakin sarki ya ce awalan yaru shin ba sa dan anna na'ati al-mardha nankutuha min afrafiha mune miki jiwa kasa har ma miki tsoro wani bangaron na kasa ana wata mana kawai gari muna tsoro kasa muna tsoro kasa har mu dinga rakin ta bangaron da dama wallahi dan maka dake to abin da ake yi da tsoro kasa anan shi ne mawdu'in da dama duk lokacin da aka ce malami ya mutu ya kuma Allah to kasa ta tsoro malamai suna mutuwa kasa tana tsoro albarka tana rayuwa albarka tana mutuwa albarka tana tare da shi hatta Abdullahi dan Abu Allah ya kare ta mai shi wannan aya Allah ya yi shi da akan
magabata suna cewa al'ulama ukulul umma cewa malamai sun hankalin al'umma duk lokacin da aka ce al'umma ta rasa malamai to al'umma za ta zama in ba don Allah ya ce ma ya akhiruha illa al'alimu wannan gaskiya da take hankalta su gano abubuwa cewa al'umma baya nufin malamai idan al'umma ta rasa wanda za su gano abubuwa su bayyana masa hakikanin abubuwa to al'umma ta zama hukunta shi yasa malamai shi yasa magabata suke wa malamai take da cewa al'ulama ukulul umma cewa malamai su ne hankalin al'umma sannan malamai su ne hakkin al'umma duk lokacin da al'umma ta rasa ainihin wato malamai to wannan al'umma za ta zama cikin hukunta to akan haka dole ne al'umma ta kare malamai dole ne al'umma ta kula da malamai kula ta bangaren girmamawa kula ta bangaren mutuntawa kula ta bangaren kiyayewa kula ta bangaren nisan da duk abin da zai kai ga wulakan ta ko duk abin da zai kai ga gatsun mutuntu ko duk abin da zai kai ga kashe su ko duk abin da zai kai ga alishin masu masu kama me yasa ya kamata al'umma ta fashe akan wannan saboda hadisi ya tabbata da kuma zan Allah kula da zan hadisin Abu Dawud wanda imamu Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan dinsa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min ijlalillahi ta'ala yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala shine ikramu da shaida shine a girmama mutum da yake da kulfura idan yana da mutunci yana kan nan imama wa hamil alquran da kuma girmama da kula da malami masalan alquran malami mahaddathin alquran malami mai karanta da mutane alquran sannan wa ikramu da sultan da girmama shugaba ne da kai wannan duk yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala wannan hadisi ne kamar al-Bukhari da wannan hadisin ne malamai suke cewa wajibi ne ga al'umma su kiyaye malamai da dukkanin damar da Allah madaukakin sarki ya ba su hanyar kiyayewa babbar kiyayewa ta farko da za a yi wa malamai shine a guji afka musu da baki dagin su sun mutum turku wulakanta su yin gulmar su shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa zulmul ulama mazmuma naman malamai guba ne duk wanda ya ci naman malamai ya ci ruwa kuma sai ya ga abin da zai biyo bayan wannan gobe ne shi yasa cin naman malamai haramu abu na biyu kayan da za a kiyaye malamai a dauki matakin kiyaye wa dan afka mu kar a yi yunkurin afka mu domin afka wa malamai kamar afka wa al'umma domin duk lokacin da aka rasar da malamai a cikin al'umma to al'umma za a waye gari ba ta da kyauta ma'ana ba ta da wani wanda zai iya kula da ita ba ta da wani wanda zai iya tsaya mata ba ta da wani wanda zai kula da al'amuran ta shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an-nujumu amalatul lisama manzon Allah yake taurari su ne amincin sama su ne amincin sama da kake ganin taurari yace fa idza la hawatu nujumu idan aka waye gari sama ba ta dauke da taurari to atas sama'u ma yu'adu lalle abinda aka wa sama alƙawari ne wa manzon Allah waye gari sama ta fice shi sama ta tsage alƙiyama ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ana amanatul li ummati wa ana amanatul li ashabi yace ni kuma ni ne zaman lafiyar sahabbaina ni ne karan sahabbaina ni ne karan sahabbaina yace fa idza zahabtu duk lokacin da aka waye ina tafi na koma ga Allah ata ashabi ma yuwahu abinda aka wa sahabbai a kowani na fitin su na tashi hankali na rige gimu na samu sabani tsakanin su abinda ko fa muke nan daga koma manzon Allah zuwa ga Allah aka fara samun munafikai da masu mutunta da su tsakanin sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ashabi amanatu li ummati lalace sahabbaina su ne amincin wannan al'umma su ne karin wannan al'umma su ne karin wannan al'umma me yasa domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun koyo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su karantar da manzon Allah za su karantar da al'umma abinda suka koyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su koya wa al'umma tarbiyyar da suka koyo daga manzon Allah za su koya wa al'umma ilimin da suka koyo daga manzon Allah za su koya wa al'umma zamantakewa da yanayi da suka koyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yake cewa fa idza zahaba ashabi duk lokacin da aka waye sa baina sun kare sun tafi to ata li ummati ma yuqad abinda aka yi wa al'umma ta na da kori ne al'umma za su ta san ta da za a shiga kashi za a shiga kashi malamai za a shiga afka wa malamai za a shiga tumutun malamai a waye gari al'umma ta rufe na baka saboda sun yi nisa da haske da wahayi daga wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam
yasa al-imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala ɗaya daga cikin al-sunna ta tabi'ai wanda an haife shi jamda sai kun jin da nan Allah ya kare da ya karbo wata magana daga Abu Qilaba. Abu Qilaba yake cewa masalul ulama'i fil ardi, yace kaga wata hukumar malamai akan kasa misalul nujum fis sama, yace kamar wata hukumar saurari ne a sama, yace man sharakaha dhall, duk wanda yace ba zai amfani da saurari wajen gane hanya ba tun yana cikin jeji yace wannan sai bace kasa da ya ce wa man gaba an duk wanda taurari suka fashe masa suka buya ta hanyar sai ya dimo shi a cikin jeji ya rasa ina ne hanya saboda ba to haka ba da gaskiya a cikin al'umma duk wanda ya watsi da ku sai ya fata duk wanda ya kasa gane ina malamai suka shiga su sai dimo shi haka al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya fara daga Abu Qila haka al-Imam Sha'ibi rahimahullahu ta'ala ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa kullu ummatin ulama'u hasirawa, yace dukkanin al'ummar da suka gabata mafi yawanci zaka ga malaman su su ne mafi lalacewa, malaman su ne lalata ga malaman Yahudawa su ne lalata su, malamai a tukin kurku su ne lalata su sai ke cewa illa al-muslimi da amma banda malaman musulmi, yace banda malaman musulmi yace fa inna ulama'ahu qiyamu, yace domin malaman musulmi su ne zafafu a sunna kuma su ne zafafu a wajen Allah sannan su ne zafafu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan magana a cikin littafin Kitabul Iman, haka Kitabul Iman haka al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa lola ulama, yace da ba dan samun malamai a cikin al'umma ba da fara na fuskar da hali da mutane su zama kamar dabbobi, wannan ya afka wannan wannan ya fara wannan cikin kasuwa, kuma abin da yake nuna mata shi ne malaman ma malaman sunna, dan da malaman sunna ba su da tsari a wannan kasar da muna fata ta hanya ananan tsari na malaman sunna yasa suka haƙura suka daure suka jajirce akan zaluncin da aka yi musu ta bangaren kashe musu manya manyan malamai a wannan kasar ta wannan can da aka rubuta kaja Allahu Akbar. Amma saboda malaman sunna suna da manhaji, suna da tsari, suna da fikira, suna da tunani akan tsari suke da sunna ba zai sa ajina karantar da sunna ba, ba zai sa ajina karantar da aqida ba,
duk waɗannan abubuwa za su canza kuma ba da izinin Allah tun shekaran jiya aka ci gaba da karatu sukan da albaniyan jarabe kuma in ka je ka saurara kai ka shi ne yake addinin Allah kullum gaba yake kullum manzon Allah gaba yake sai ba kun tabbata da zamu tsara kace insha Allah wannan shi ne abin da Allah madaukakin sarki da rabbi mu a ranar asabar da gaba kuma ba ne mai da kuma ko kuma da wani abu shi ne jin wata rabu sani wanda sai wata rabu sani wanda sai wata jabani wannan rana ce da zamu tsara kace amma abin da muke so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa kullu shay'in 'indahu bi amrihi inna lillahi wa inna abin da Allah ya tsara na albani da Allah Allah ya tsara shi ya tsara wa lahu ma'ara abin da Allah ya tsara shi Allah ne ya kawo mana albani shi Allah ya tsara wa kullu shay'in 'indahu bi amrihi duk abin da ka sani shi ma yana da lokaci a cikin Allah wa inda kake ta'addasu ne ban kuma duniya dan da albani ba duniya kuma ta tsara wala shi tashi da kai zalin ta aka kafa maka su kuma su ra'a su ne da baya mu kula da shi kuma Allah kullu nafsin da ta kafa in ya tabbata wa inda hu bayyitu wa kita na ka lalle ta kuma ne da kai da hu da kai kuma su rabu ne ila an da zuwa ta hayat da ta kafa ko ba ku ta amma wa na haka ne shi yasa mallam ya mallam